Isa ɗan gombato da dosau. An ƙara sai ta APC. An naɗa gando ga shugaban fati. Gando ga shugaban fati. Waka ce za mu yi ta ojan. An ƙara sai ta Yau APC. APC ɗaukakar ta dimminti. Gando ga shugaban fati. Gababan gwamnati mai cikar lati. An ƙara sai ta APC. Yau dai mun gane ba mu shekula. Gando ga shugaban fati. Ya mata kilwa kala koka a'a. Mun ƙara sai ta APC. Shalabu kake je sha dula. Gando ga shugaban Ko fati. kusa dauki riga da na haula. An ƙara sai ta APC. Hantsi kai ko ina da kabulla. Gando ga shugaban fati. Yan fara ta nubu mun gode. An ƙara sai ta APC. PDP ta riga da ta rufe. Gando ga shugaban fati. Su kuma LP ta obu sun shuɗe. Mun ƙara sai ta APC. Ga kuma kayan miya gaba.